Aminu Jetown, bara mu dawo ta kanka, domin na ga wasu suna kokarin kare ka musamman akan abin da Ali Suwaga ya faɗa akan ka, wanda kai ne ummul aba'isin na faruwan wannan abin na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake, wanda ina da yakinin duk wani musulmi in dai ba munafiki bane, kai zai jingina da wannan laifin domin kai ne ummul aba'isin ba da kofa wajen cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ina da yakinin cewa duk wanda zai kokarin kare Aminu Jetown wajen kare shi akan wannan laifin na cewa shine ummul aba'isin na faruwan cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kafirin yake yi, to wallahi zai iya ba wannan kafirin kariya na ganin cewa ya wanke sa akan laifin da ya aikata na cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cin zarafin addinin musulunci, na cin zarafin alqur'ani. To idan har ba za mu fito mu faɗi wannan gaskiyar ba akan Aminu Jetown, wallahi mun kasance munafikan musulmin da ake faɗa. Mun kasance munafikan musulmin da ake faɗa, domin duk wani musulmin da zai faɗi gaskiya ya san cewa Aminu Jetown kai ne ummul aba'isin. Ai kuwa a tarihin rayuwata ban taɓa ganin munafikin musulmi, musulmin da na yadda musulmi ne dan uwana amma na ji na tsane sa a duniya sama da wannan yaron ba. Ban taba ganin munafikin musulmi a duniya, munafikan musulmai ire-iren ka ba. Wannan mutumin da ake magana ban yi niyan fito in yi wannan magana ba, ban yi niyan fito in yi magana akan wannan sabgar ba. Yawwa, saboda in aka ce annabi an rufe kofa. Na yi bidiyo akan rigimar da aka yi a Jos akan wata mata, ya dauki bidiyon ya yi batanci ga annabi. Wanda wannan mutumin duk wanda ya dade a kafa ta TikTok ya kai shekara 1-2 yana TikTok ya san wannan mutumin wannan cin mutunci ga annabin shine content ɗinsa, ba yau ya fara ba, ya dauki tsawon lokaci yana yi. Amma dan me cin uwar ire-iren ka ba mu taba gani kun kafe shi kuna masa raddi ba, saboda me? Saboda ƙarya kuke, ba kauna annabi kuke ba san annabi bane. Yanzu kuna amfani da wata dama ne saboda ni ku musguna mun, amma ƙarya kuke ba kuna yi dan kauna. Jama'a kalli wannan bidiyon. Muslim tike. Kun ga ai Muslim tike, mun ga abinda musulmi ta kawo mana. Bari in ga muku gaskiya. Duk abinda aka yi da sunan Muhammadu baya cin gaba. Wannan bidiyon ku kalli dates din da Zakin Arewa yayi magana akan wannan maganar da ya zagi Annabi tun 2015. Tun 2015. Wannan zagin da yawa Annabi a 2015 ni na saka shi. Ka san shekaran wannan nawa yana zagin Allah, yana zagin Annabi, yana kafa Alkur'ani ya yaga ya taka ya bidiyo. A lokacin da kuna ina, kuna raye kuna kallo. Amma da ke ƙarya ce, munafurci ne. Ba annabin kuke so ba, annabin kuke ba kariya ba. Yanzu kun fake da wani abu ne, kuna so ku cimma wani burin ku a kaina. Sai yanzu ne kuka gane yana zagin Annabi. A bidiyon da ne ka je ka kunna ka duba, ka nuna min inda na zagi addininsa ko kuma na zagi annabin da yake bautawa a matsayin Allah. Amma saboda zunzurutun kiyayya da hasada da munafurci, wai yanzu kun dauko maganar da ya kuna danganta ta da ni, wanda wannan mutumin content ɗinsa kenan zagin Allah da zagin Annabi, ya dauki tsawon shekaru yana yi, kuma kuna kallo, kuna wannan kafa ta TikTok ba ku taba masa raddi ko kuma masa magana ba. Sai yanzu da ke ya dauko wani bidiyo na ne da nayi ya zaga, sai kuka dauko abun kuka jingina min, wanda yayi a baya duka ba ku gani ba, kuma kuna kafa ta TikTok. Wato wannan yaron ban taba tsanan wani dan adam in ji na tsani mutum. Duk wanda zai kafe ni ya danganta ni da zagin Annabi, duk duniya babu wata kiyayya da zaka nuna min a duniya da tafi wannan. Babu wata kiyayya da zaka nuna min a duniya tafi wannan. A lokutan da yake zagin Annabi tsawon shekaru, kuna ina? Kun san shekara nawa muka yi muna kafe wannan mutumin akan zagin Annabi, muna mai raddi, muna cewa a kama sa. Gani muka yi ba za a kama sa ba, ba kuma za a dauki mataki ba. Duk binciken da zamu yi mu gane inda yake mun yi ba mu samu ba. Muka koma muka ciccire bidiyoyin da yayi, saboda a lokutan yana yi bai zuwa viral, ya zama mu muke daukowa muke magana, kuma ya zama muna promoting din barna. Malamai suka kira mu suka ce ku daina kula sa, ku daina daukan bidiyon shi kuna magana akan sa, tunda ba za a kama shi ba, gwamnati ba za ta kama sa ba, an kasa gane inda yake. Shi in yayi ba a gani saboda bai zuwa sakon shi yadda ya kamata, amma ku in kun kafe ya zama kuna yada barna, ku daina. Muka bi page din mu duk inda ya zagi Annabi muka ciccire, muka daina kula sa. Yanzu ya dauko wani bidiyo na yayi magana akai saboda rashin adalci. Ba ku tsaya kun duba shekarun da yana yi, da irin yakin da muka yi da mutumin nan, da irin raddin da muka dinga masa ba. Kun dauki abun kuna dangantawa da ni, saboda target din ku ne ba annabin bane gaban ku. Dan me cin uwar ku, malaman ku kwaya nawa suke siffanta Annabi da wasu abubuwan halitta. A nan kafa ta TikTok muna kallo. Kai ma yana ci uwarka, zan ci uwarka, duk da a maganar ka akwai gude da kai adalci kake cewa ni Aminu Jetown ban zagi abun bautan su ba. Amma don uwarka cikin malamanka na ɗarikan, malamanka kwaya nawa ne suke kafe annabin, su ci siffanta annabin da wasu abubuwan halittar da bai kamata ba, don durin uwarka ba fitowa kake kana ba su kariya ba.
makaryatan banza kuma soya annabi ne wani zagi ne ba ku annabi duk wani kirista da zai kuji ya zagi annabi a wajen ku ya ji a bakin ku yake fara ji a bakin ku yake fara ji wani zagi ne ba ku annabin wani zagi ne ba ku Allah ku da kuke iya kallon akuya ma ku ce mata Allah ku kalli rago ku ce masa Allah ku kalli mutum kazami ku caki ku ce masa Allah yan durun uwa shegu ku zo kuna kafe ni yan bura uba ba ku da adalci in an zo ana magana wai shugabanni ba su da adalci kasa dan durun uwar ku adalcin ne da ku yakin da muke fitowa mu yi akan musulunci da bawa musulunci kariyar da muke da abin da muke dan addini a TikTok dan uwar ku kuna iya yi ne riskin da muke shiga da masifar da muke sa kanmu akan addinin dan uwar ku kuna iya yi ne okay yanzu mu da muke iya fitowa mu yi magana akan addini sakon mu ya je inda muke so ya je mu ne target din ku bayan kuma ku kun ga bayan mu a sabkar kuma ku ba iyawa za ku yi ba ƙarya ce ba musulmai bane ku ba addinin bane gaban ku hasada ce da kiyayya bari ku fake da wani abu ku muzanta mu wani sai na ci durun uwar ku kuna kafe ni kuna mun wannan magana shegu akuyoyi dabbobi karnuka kawai matsiyata tsinannu